tambaye ka mana farin ciki na. Tambaye ni mana my love masoyiyata. Me yafi burge ka a game da ni? Ai abin da yafi burge ni a game da ke yanda kike daura dan kwalin nan. Menene yafi baka tsoro? Ai abin da yafi bani tsoro a ce yau bana tare da ke. Kin san fa yadda nake son ki. Kamo ta nan. Wa ka fi so duk duniyan nan? Ai kin san din na fi son ki da a cikin mata na fi son ki. Wallahi baka isa ba. Wallahi tallahi sai ka maida ni America. Saboda America na aure ka. Kuma dole ne ka maida ni America. Aure na da ni da kai ko da kace aka auro shi sai ka sake. Wallahi wasa nake.